Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ga wani sabon bidiyo na zamu zo muku da shi game da zanda. Kamar haka, zanda tana da amfani da yawa. Kana iya shige stati na WhatsApp, na Instagram, na Facebook. Kuma a cikinta ma kana iya mai da bidiyo waka. Ga yanzu kamar haka, in ka shigo daga cikinta, ga inda za ka shigowa wurin bidiyo daga ƙasa. In kana son ka mai da bidiyo waka, ga in ka shigo kamar haka, ga sai ka danna. Ka danna nan sai ka ɗauko bidiyon da kake so ka mai da waka kamar haka. Na mai da bidiyo waka kuma amfani da guda kamar sabke stati na WhatsApp ɗinka, kamar ban sabke stati da sabke stati na Facebook da sabke stati na Instagram dukkanin. Kuma baka da zandar irin wanga, kana iya shiga daga ƙasan bidiyon mu sai ka sabke shi.